Ita kanta bata san cewa tana ɗauke da wani sirri a kanta ba, sai daga baya ta fuskanci cewa ashe shugaban aljanu ne gaba ɗaya na duk duniya yake santa, kuma sannan ba zai taɓa bari wani ya cutar da ita ba. Wannan ita ce tatsuniyar wata yarinya wacce ake kira da Laure. Laure ta kasance wani babban sarkin aljanu ya kamu da soyayyarta, saboda haka duk wani namiji da ya zo gurinta domin ya aure ta to tabbas ya haɗu da wani mugun ibtila'i a rayuwarsa. Bari mu shiga da ku cikin tatsuniyar Laure kai tsaye. A cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye wanda yake yammacin arewa wanda ake kira da Ɗanbara, an yi wata kyakkyawar yarinya wacce ake kira da Laure. Ga tarbiyya, ga ilimi, ga kuma jan hankalin samari. Laure ta kasance tana da kirki sosai saboda ta yi halin mahaifiyarta. Saboda mahaifiyarta mace ce mai tausayi da kuma kirki da kuma jin kan talakawa. Saboda ko da abincin da za ta ci gare ta kenan, takan iya ɗauka idan har almajiri ya zo bara kuma sannan ya nuna buƙatar yana son ya ci abinci, takan iya ɗauka ta bashi. Haka kullum suke rayuwa tare da mahaifinta. Laure a duk duniya mahaifiyarta ita kaɗai ta haifa. Haka zalika mahaifinta ba shi da wata 'ya sama da Laure. Saboda haka sun ba ta gata kuma sannan sun ba ta tarbiyya sosai. Karatun boko tun daga kan firamare 1 har zuwa jami'a sun tsaya mata sosai daidai da gwargwado. Haka zalika tun daga kan islamiyya abin da ya kama tun daga kan izu 1 har zuwa izu 60 Laure ta yi hadda. Wannan dalili ne yasa dukkan wani saurayi yake son ya ji ya auri Laure, saboda irin karatun da ta samu da kuma tarbiyyar da take da shi da kuma irin tafarkin da iyayenta suka dora ta. Na san za ku yi mamakin cewa tana da irin wannan ilimi, ya aka yi kuma sannan har sarkin aljanu ya kamu da santa. Bari mu shiga da ku cikin labarin kai tsaye. Ita dai Laure ta kasance yarinya ce mai jajircewa, ga ta da kokari a cikin aji. Wannan dalili ne yasa take jan hankalin samari har ta fada soyayya da wani gayi wanda ake kira da Salim. Ashe Salim ba mutum bane, shine sarki kuma shugaba a cikin aljanu. Kawai yana shigowa cikin dan adam ne domin ya yi rayuwa da su kuma sannan ya fuskanci halin 'yan adam. Wannan dalili ne yasa ya ga rayuwar Laure ta burge shi har ya fada soyayya da Laure. Shi ma kanshi daga baya yayi da na sani saboda ya kasa rabuwa da ita duk da irin honin din da ake yi mai, saboda ka san an ce dan adam ya fi aljani shaƙiyanci. Wannan dalili ne yasa Laure a rayuwarta saurayi ɗaya ta taɓa yi, kuma idan har wani ya zo ya ce yana son Laure to tabbas zai iya fadawa cikin mummunan yanayi, ko ya azzan ya rasu, ko kuma idan shi mai kuɗi ne ya zama talaka. Kai irin abubuwa dai na jarabtar rayuwa sukan faru da mutum, alharin kuma wancan aljanin shine silar faruwar duk wannan abun. Saboda haka ne yasa samarin gari kwata-kwata kowa yake jin tsoron ya je ya tare Laure da kalmar soyayya, barantana ma har akai maganar aure. Rana ɗaya iyayen Laure sun gaji da ganin ta a gida, saboda haka suka yanke shawarar cewa idan har da wanda take so to ta fito da shi, ko kuma ba haka ba za su yi mata miji. Laure ta je ta same shi Salim, ta gaya mai duk halin da ake ciki. Shi Salim a ra'ayin kansa ya san cewa shi ba dan adam bane, kuma gashi a gidan su Laure an matsa mata. Ya ce shi kenan zai yi magana da ita, amma idan har za ta ba shi lokaci kuma sannan ba ta ji tsoron shi ba. A'a, Laure ta yi mamaki cewa to ta ya za a yi na ji tsoronka bacin duk irin shekarun da muka shafe ni da kai muna soyayya, yanzu kuma ka ce idan har ba zan ji tsoronka ba. Laure ta ce to ka faɗi menene mana, ni da kai ai babu maganar tsoro, yau na san ka, haba Salim ya kake min irin wannan abin. Sannan Salim ya ce to shikenan zo mu keɓe. Suka ɗan koma bayan makaranta inda suke gudanar da soyayyarsu idan har suna so su yi soyayya tare. Sannan ya ce yanzu zan nuna miki asalin siffata, saboda haka don Allah don Annabi kada ki guje ni. Ya ce ina umarta ki da ki rufe idanki idan na ce ki buɗe ki buɗe. Kawai ta rufe idanta sai ya ce buɗe. Tana buɗewa ta ga mutum wani irin abun tsoro, siffar shi gaba ɗaya ta gama ba ta tsoro. Za ta gudu ya riko ta ya ce ai na gaya miki idan har na nuna miki asalin siffata za ki tsorace ni kuma sannan za ki guje ni. Laure ta ƙwalla ƙara ihu sosai, mutane suka jiyo, suna zuwa suka ga Laure ta fara nuna musu, su kuma ba su ga kowa ba. Ta dinga gashi nan Salim ne, ku gan shi ya zama wani irin abu, kowa ya zo sai ya ga bai ga kowa ba. Har aka fara tunanin Laure ta zauce, aka ɗauke ta aka yi ta ofishin principal. Laure ta ce Salim ne da idanta, a gaban idanta ta gan shi ya zama wani irin halitta, ya zama abin tsoro. Mutane suka ce su fa ba su ga kowa ba ko da suka je gurin. Aka ce to in dai haka ne abin da take faɗa gaskiya ne, a je a nemo Salim mana. Ana zuwa aka samu Salim, aka kiransa aka ce principal yana neman shi. Salim ya zo a siffarsa ta ɗan adam. Yana zuwa ofishin principal aka tattauna da shi, sannan ya ce ba zai ɓoye musu komai ba, shi ba mutum ba ne. Principal nan fa ya tsorata, ya ce kuma gaskiya ina son Laure, kuma gaskiya ina son ta.
Principal ya magana da shi cikin girmamawa ya ce bai kamata a ce kana wani jinsin daban ba kuma sannan ka shigo cikin ɗan adam har kai soyayya da mutum kuma ka ce za ka aure shi. Ba a haka, irin wannan ba kyau. Salim ya ce to shi gaskiya shi ma kansa ya yi da na sani, amma yanzu soyayyar Laure ta riga ta gama shiga cikin zuciyar shi, ba zai iya rabuwa da ita ba. Nan fa aka yi maza aka sanar da iyayen Laure abin da yake faruwa. Suna zuwa suka tarar da Salim a siffarsa ta ɗan adam. Aka tattauna da Salim. Salim ya ce shi gaskiya yana son Laure kuma zai iya aurenta. Aka kaɗaya aka raya aka tattaro manya-manyan malamai domin a zo a yi magana akan wannan hali da Laure ta faɗa. Aka zo manyan malamai suka zo suna magana da Salim. Aka ce to shikenan Salim, idan har ba za ka rabu da Laure ba to za mu hukunta ka ko kuma mu kai ƙararka ga shugabanka wato sarkin aljanu. Salim ya dariya ya ce to ai ni ne nan wanda kuke nema, saboda ni ne nan sarkin aljanun. Koda da malamai suka ji haka su ma hankalinsu ya tashi, suka ce to shikenan tilla har kai ne sarkin aljanu to mu ma bari mu tafi da kai ga gaban sarkinmu na mutane. Ana zuwa fadar sarki aka zauna da Salim da kuma Laure da kuma sarki ga kuma manya-manyan malamai a baya. Sannan sarki ya ce ina mai umartar ka Salim da ka rabu da Laure, saboda Laure gaba ɗaya ba jinsinka ba ce, ba maganar aure tsakaninku, ka rabu da ita ta rayuwarta. Salim ya ce shi gaskiya yana son Laure, kuma idan har Laure ta ce ba ta son shi to tabbas zai rabu da ita. Aka juyo ɓangaren Laure aka tambaye ta shin kina son Salim ko kuma ba ta son shi. Laure ta ce tana son Salim a Salim, sannan kuma ba ta son Salim a siffar aljani. Aka ce ko ki yanke shawara wa kike so, ta ce Salim. To ke kin san waye Salim? Ta ce na san shi ne Salim, amma idan har ya koma siffar aljani ban san shi ba. Aka ce to kin dai ji. Sannan ana cikin shari'a sai ga ɗan sarki ya shigo. Lokacin da ɗan sarki ya shigo suka yi ido biyu da Laure, ya ga cewa duk duniya shi kawai ya samu matar aure. Ɗan sarki wanda ake kira da Khalil ya zo ya zauna a fada kusa da mahaifinsa. Yana zuwa ya tarar ana wannan shari'ar, ya ringa kallon Laure. Ashe Salim yana kallon sa sanda ya zuba wa Laure ido. Sannan Salim ya tashi ya ce ina da magana. Sarki ya ce an baka dama. Ya ce bai kamata wannan ɗan naka ya ringa kallon mun matar da zan aura ba. Kawai shi ma Khalil ya maza ya miƙe ya ce ina da magana. Aka ce an baka dama. Ya ce baba, ya ce na'am. Sarki ya juyo ya bada hankalinsa kan ɗansa. Ya ce in dai har kana suna da gaske baba ka aura min wannan yarinyar saboda ina santa. Nan da nan Salim ya rikide ya dawo halittar shi. Ya ce in dai ku har aka aura mai Laure to duk abin da ya faru da wannan garin su suka siya da kansu. Sarki ya maza ya miƙe da benci ya ce kai an gama tsoronka ake ji ne? An ce ka rabu da yarinya ka ƙi rabuwa da ita? To ka je ka duk abin da za ka yi ɗin. Kuma wannan yarinyar in dai har suka fara soyayya da ɗana suka fahimci juna to tabbas sai na aura mai ita, kai duk abin da za ka yi. Kawai Salim ya yi wata ƙura ya ɓace. A heran Salim ne ya ɓaci sosai. Tun da ya ɓace ɗin nan bai dawo ba. Ana zaune a fada ana tattaunawa ana jiran dawowar Salim. Salim bai dawo ba. Lokacin da Salim ya tashi dawowa, kar ku so ku ga a yanda ya dawo. Ashe a lokacin da Salim ya ɓace a cikin wannan fada, ya tafi can fadarsa ta sarkin aljanu wato bangon duniya. Sai dai a lokacin da Salim ya tashi dawowa, ya dawo da abun mamaki, da wasu runduman dakarun aljanu ya dawo guda 3 wanda su kaɗai sun isa su ruguza wannan masarautar da gaba ɗaya garin. Ɗayan ana kiransa Kurkudus Sadis, ɗayan kuma ana kiransa da aljani mai rangwangwan, ɗayan kuma sunan shi ɗan tsandal. Yana zuwa cikin fada ya ce za ku bani Laure in tafi da ita ko kuma in ɗau mataki. Sarki ya miƙe ya ce ga ta nan kai duk abin da za ka yi amma ba za ka tafi da ita ba. Ɗan gidan sarki wanda ake kira da Khalil ya zara takofi ya ce in ka isa ka taɓa ta. A lokacin da Khalil ya zara takofi sannan ya furta baki ya martani kan shugaban aljanu wato Salim. Da aljani mai rangwangwan ya yi wa Salim wata tsawa, sai da gaba ɗaya fadan nan ta jijjigo, wani sashe na jikin ginin ya rikito. Sannan ya ce za ku ba mu ita ko kuma mu ɗau mataki. Duk da haka Salim fa bai tsorata ba, sai da ya ƙara cewa in ka isa ka taɓa ta. Dakaru suka yi maza suka yi gaba suka janye. Ɗan gidan sarki wato Yusuf da kuma sarki suka janye su baya. Sannan suka ce da mu za ku yaƙi ba wai da shugabanninmu ba. Sannan Salim ya koma baya ya turo musu aljani guda ɗaya wato aljani mai rangwangwan. Aljani mai rangwangwan da ya zo kawai buɗe baki ya yi, wata iska da ta fito sai ta kwashe gaba ɗaya 'yan adam ta gwara su da gini. Wasu suka suma, wasu suka mutu, wasu kuma daga nan suka haukace. To be continue, ku haɗu da mu a littafi na 2 saboda wannan labari
akwai matuƙar jan aji da kuma yaƙi a kansa. Ku yi mana comment idan kuna son ci gaban, kawai ku danna NES. Insha Allah mu kuma za mu yi muku ci gaba. NES kawai za ku danna a comment.